Amma sau nawa zan dinga gaya miki ki dinga yin karatun jarabawa da wuri. Sai yanzu da muka shirya za mu tafi makaranta sannan za ki ɗauko littafi ki dinga taɓa. Amma dai sanin kanki nake son ba a taɓa fafe gura ranar tafiya. Asiya, babu abin da yake wahalar da rayuwa ta sama da wannan karatu. Fata na dai in ga na kammala wannan karatu. Ki yi wa baban magana ya je ya samo min miji mai hankali wanda zai bani so da kulawa. Hafiza. Aiman, gaskiya ba zan iya gaya wa wannan abin kunyar ba. Ke me zai hana ki je ki same shi ki gaya mishi da kanki? Kin san me? Ni fa ba ni da babban matsala yanzu da ta wuce in je in samu baba in tashi shin ba shi kayan karin kumallo. Ya shirya ya tafi kamfani. Mu ma kuma mu shirya mu tafi makaranta saboda jarabawa da take gaban mu. Mutum ba na tafiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Baba? Baba ka tashi ka karya, kada shayin ka ya huce. Tun da zafa Alam ya tashi ni, nake ta ƙoƙarin tashi. Shi ma lokaci ya yi haka ban sani ba. Amma baba, baka saba makara ba fa. Lafiya kuwa? Babu komai, akwai gajiya ne a tare da ni. Baba? Subhanallahi baba, ai zazzaɓi ne a jikinka baba, ka tashi mu je asibiti. Assalamu alaikum. Wa alaikum lafiya? Baba? Don Allah ka tashi mu kai ka asibiti. Kun ga, kar ku damu ƴaƴana. Zazzaɓi ne kawai, kuma da na sha magani zan warke. Insha Allah. Ku tashi ku tafi makaranta domin kun san fa yanzu lokaci ne na jarrabawa, don haka ba za a jira ku ba, musamman jarrabawa ce ta ƙarshe tana da muhimmanci. Amma baba kai mana alƙawari idan muka tafi makaranta ba za ka tashi ka tafi aiki ba saboda jikinka bai yi ƙwari ba. Na yi muku ba inda zan je, kun gani? Ku tashi ku je. To baba bari in je in kawo maka shayin naka. To, je ki kawo. Shi so da kulawa in ana yi a zuciya ya fi daɗi, ki rike ni karki sake. Wannan kujera da za ka yi, a kujera ce wata take buƙatar mutum. Inai maka so tamkar mutuwa. Abu wanda ya cancanci ya fara ganin wannan wanka. Sai mafi daraja Haidar. Kanai mini so tamkar rayuwa, so da kulawa marta. Jajirtacce kuma mai aiki tukuru. Lafiya dai? Na ga kamar baka tare da ni. Ha? Haidar, kana ganin wannan zazzafan hoton? Wanda aka yi shi musamman saboda kai amma ka kasa cewa komai? Ai ko kiran ka dan bari in kira ka bidiyo ka. Ko ka ɗauka filta ce?
Allah ya ba mu afuwan ranke da dai na magance matsalar insha Allah. Shikenan. Kamar yadda nake gaya maka. Ai ko kiran ka gani. Har akwai abin da kake yi wanda ya wuce ganin Laila? Ina fatan wannan aiki da za ka yi za a same ka da gaskiya da riƙon amana da jajircewa akan aiki kamar yadda aka san ka akai ko kuma in ce kamar yadda aka shaide ka akai. Hai, Haidar. Aiko za a yi ta. Insha Allah ranka da zan iyakacin kokari na ga na kiyaye. Allah kuma ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka ma da mafificin alkhairin abin da kai mu. Nagode sosai. Jazakallahu khairan. Amin. Ina dan ka ko? Ina kake saurin zuwa haka? Wai sauri babu wurin zuwa. Ai ko mun nake da wurin zuwa. Domin kuwa kemis ne yanzu nan fa. Kin san kullun kemis din a hannuna yake ni zan buɗe dole. To amma dai duk saurin ka ai ka tsaya ka karya. Saboda in ka je cin ai ba baka abin kari za su yi ba. Idan har a albashinka za ka rika cin abinci to ciko fa zai biyo gyatte. Haka ne umma, amma kuma amana muka ɗauka ba na son saba. Ina son mu yi magana ne da kai saboda akwai wanda za su zo ganin Sa'adiya 'yar uwarka. To kuma na fi son a ce kana nan. Ke ma ya kamata ki sauri ki sallami wa'annan yaran da kike koyarwa saboda kasu zo su damu wa'annan bakin. Ina rasa irin wannan al'amari na matan nan na zamani. Wai ka haifi yaro, wai ba za ka iya kula da shi ba. Sai dai ka rika dora mutane wahala. Umma kin san idan ina sallaman yaran nan da wuri, albashi na raguwa zai yi kamar yadda aka yi a watan baya. Kuma kin san ko ba komai, kuɗin suna mana amfani. To ni dai ki san yadda zaki da su. Ki sallame su tun kafin mutanen nan su zo. Yanzu wa'an suka zo ba sai su ɗauka 'ya'yanki bane ba? Ni ko umma da ina ganin da an haƙura da neman kan nan da ni. Aure fa lokaci ne. Na fi ki sanin lokaci ne. Babu mamaki yau ne lokacin naki. Saboda haka ga kaya can na tana da miki je ki saka. Na tabbata yau za ki burge manema aurenki. Ai ba a canza a tuwo suna. Ko me zan sa ba za su so ni ba. Tun da kaddara ta ce haka. Na rasa abin da yake damun yarinyar nan. Ya kamata kai mata magana saboda na ga taku ta zo ɗaya kai da ita. Ko Allah zai sa ta amince da maganar da muke yi. Umma tana da gaskiya fa. Bai kamata a ce kowane kare doki ya zo ya ce na neman aurenta ba. A rika irga mata samari. Kuma a yi ta zuwa ana fasawa. A yi ta irga mata manema ba aure. Kuma umma ni ina ganin duk wanda zai zo ya kamata a fara sanin asalinsa kafin a ba shi dama. Kaga da Allah rufe min baki. Har tsawon wani lokaci zan ɗauka ina tare da ita a wannan gidan. Duk sa'anninta ba duk sun yi aure fa sun hayayyafa. In gara ta tafi ita ma nata gidan mijin. Ni ma hankali na sai ya kwanta. Kuma kaga baito ce fa ta zo za ta kawo mana mutanen nan fa. Mijin nan nata za ta aura. Kaga ni kuma na san baito ai ba za ta yi bana zaben tumin da raba. Amma umma hakan da kike yi sai in ga kamar Sadiya kamar wani gungume ne akan ki. Kamar ta dame ki. Bayan kuma umma kin sani fa ba laifinta bane ba. Kaga ka kyale ni ce mahaifiyarta ba kai ba saboda haka ni na san me nake ji a raina ni kuma ni na san amsar da nake ba mutane akan rashin aurenta. To ni umma ina ƙara makara Allah ya zaba abin da ya fi alkhairi.
ina dawo. Kaga ka fa ka manta da cefane ka aiko a kawo da cefanen dare. Wani irin kokarin da ne a cikin gidan nan. Ya ma mutu sai. Hello? A'a ba zai yiwu ba gaskiya. To ai yanzu mun riga mun fara exam. Sai dai gaskiya a tara gaba. Wa alaikum salam, bari zan kira ka na yi baki. Lafiya kalau. Ya me ya faru? Malam, don Allah ka taimaka mana. Malam makan da ce da koro mu daga cikin aji ta ce wai ba za mu zana jarabawa ba. Kuma ba mu yi mata laifin komai ba, na yi mata magana ta ce zan mata rashin kunya. Shi ne ta tankaɗo mu waje, ta rufe ƙofa kowa yana kallo. Na sani ba ku yi laifin komai ba. Matsalar mahaifinku ne, shi ne bai biya kuɗin exam ba. Saboda haka gaskiya ba zai yiwu mu bar ku zana wannan jarrabawa mai muhimmanci ba. Malam, don Allah don annabi ka taimaka ka bar mu zana jarrabawa nan kai mana alfarmar yau kadai. Na tabbata mahaifinmu zai biya nan gaba. To yanzu idan muka bar ku kuka zana a ina za mu gan ku? Na'am? Ai matuƙar mahaifinku yana kishi ya kamata. Ai matuƙar mahaifinku yana kishin karatunku. Kamata ya sauke dogon alƙawarin da ya ɗauka na makaranta. A ce ya sauke nauyin alƙawarin da ya ɗauka wa makaranta. Saboda haka abin da za a yi ku je ku faɗa masa. Ko yanzu ya zo ya biya, za ku zana. In kuma bai samu damar zuwa yanzu ba, ko gobe, in ya so sai a ba ku waje fasinal ku zana taku. Malam don a kinga, ku yi haƙuri. Ku je ku faɗa masa ina da wani aikin ne yanzu. Kun shigo kun same ni ina waya. Ku yi haƙuri ku je. Malam ya tabbata babu yanzu yana gida. Ko jikinsa babu daɗi. Yanzu idan muka je muka gaya mishi wannan mummunan labarin, na tabbata hakan shi ya ƙara ta'azzara ciwon. To amma mu ce da shi jarabawan aka ɗaga mana. Hakan ma shawara ce, amma kuma a ina za mu samu kuɗin da za mu biya kuɗin wannan jarabawar bayan ba mu da wanda zai taimaka mana. Tun da kika ga baba bai biya kuɗin wannan jarrabawar ba, na tabbata ba yanda zai yi ne. Sannan kuma yanda baba yake son yi wannan karatun, yanzu yaya sani? Ni ma ban sani ba, amma dai mu yi ƙoƙarin ɓoye damuwar mu idan mun je gida kar baba ya fahimci wani abu. Ki rike ni kar ki sake zuciya. Dan Allah ki daina kuka Asiya. Mu tafi gidan akwai Allah. Yana tsayawa babu ke ba zan rayu ba. Karkiyo tantama bugun numfashi yana hawa. Na shige damuwa yaushe zaki zammatawa. Mallaki na kyautatawa na fi ƙarfin. Tunda sun tafi sai ka kafa mashin ɗin mu je mu buɗe kemis ko? So da kulawa in ana yi a zuciya ya fi daɗi. So da kulawa zuciya in ya tabbata ba wata tankiya. Na yi gamo da sarauniya ita ke sanya na hajijiya. Kimin so da kulawa
kada ki bar ni na kokawa so da kulawa Umar, akalla ba a kasar ba, ka kai tsawon shekara guda kana kallon ko domin kawai ka zauna da amma ka kasa fita masa kalma. Hakan mene ne? Ai ko ba a gaya maka ba, kai ka san so ne yasa haka. To amma me yasa ka kasa fita masa kalma ko da sai Kowa da irin salon soyayyarsa, lokaci ne kawai ne ba. wannan ba soyayya bane, sakarci ne. Me yasa kake wahala a rayuwa? Ka rubuta ka a ciki ba iri na ne ke rasa masoyin da suke so ba, saboda ni dan Allah nake santa, saboda na fahimci akwai tarbiyya a tare da ita. Allah ya sa. Amin. so da kulawa Sakina! Sakinatu! Sakina! Kai kira ba za ta ji an sama muni. Ni wannan yar ake idan ba za ta iya wuce sallame ta mana ta tafi kullum sai ta dinga saki balo koko haba. Laila, ai da alama wannan yarinyar zan sallame ta saboda ba na so a samu matsala kwata-kwata ranar birthday ɗinki. Kin san kuma za a invite ɗin friends ɗinki. Idan suka zo aka samu matsala kin ga za mu ji kunya. Ai mummy ba ma wannan ne abin haushin ba. Tunda nake da burin farantawa tun safe yake bakanta ni. Waye ce? Waye banda wannan ɗan yayar take haida? Ya ci sa'a ina son sa wallahi. Tun safe nake ta kiran sa yaki amsa wayata ko me yake nufi da hakan ma'o? Laila kenan. Ai halinki da haidar ba ɗaya bane ba. Shi juyayye ne. Shi yasa ma kika ga ya kasa yin aure. In ba don halinsa ba ina ma kika isa ki girma ki riske shi bai shi da mata. Ai ko da an yi bala'i, wallahi da an yi tashin hankali ba ɗan ƙarami ba. Da raina? Ai ina raye wallahi babu wata mace da ta isa ta kusance shi. Laila, ni kike gaya wa haka? Ina samarin naki da suke zuwa wurin ki? Akan haidar ne kike wannan kumfar bakin? Shan ko ka ɗauka rai ne. Gaskiya ne Laila. Ni yanzu ba ma wannan ba. Mun 250 nake so ba ni zan ƙara sassayen dubu ɗaya. Na tambayi daji. Ban da ita. Ha ba moni. Ina Laila ƴar moni. A bebe ina a bari raina ya ɓaci? Ha ba. Wa taɓa min wannan kyakkyawar ƴar tawa? Sai kawo kwata miliyan na nema a cikin gidan nan ina son ƙara sassayen bebe ɗina. Amma na rasa? Laila, ki kwantar da hankalinki. Ina da akawun da ke ciki. Zan sa miki naira 300,000 a ciki. Wow! Kuma yanzu ma za ki shirya mu fita. Zan kai ki shopping. Duk wani abin da kike so ki zaɓa. Na miki alƙawari zan biya. Ina raye? Ko kin manta yadda nake ji da ke ni? Ban manta. Ai dama na san abin da kike so kenan. Abin ne ma ya samu. Ina da ƴar mama kuma ina da kawuna. Ina son ki kawuna. Allah ya bar mun kai. Da na ga kun dawo da wuri, ko jarrabawa ce ta sauƙi ne haka? Baba wannan ai ba maganar jarabawa ba ce ba. Baba kai da baka da lafiya, amma baba ya aka yi da ganga kana shirin tafiya ma'aikata. Ai na ji sauƙi ne. Don haka yanzu shirya zan fita, saboda manaja ne ya kira wani. Da dukkan alamu na ji a waya kamar da yadda da wannan rashin lafiyar ta. Don haka dole ne kin gane. Baba, ai lafiyar ka tafi komai muhimmanci. Idan wani abu ne muka tura mana sai mu je mu wakilce ka samu ka kwanta ka ƙara samun ƙarfin jikinka. Allah sarki, na gode Allah muku albarka.
amma dai talaka ina ya ga ta kwanciya. Ku bari dai kawai mu zan insha Allah ku zan dawo ina cikin kariyar ubangiji. Allah ubangiji ya ci gaba da tsare ka babanmu. Allah ya tawakkal ala Allah wala hawla wala quwwata mu dai matsala ba ta ƙare mana, ga rashin lafiyar baba, ga matsalar makaranta, ga shi mu ba wasu dangi ba, ballantana a kawo mana agaji. Wai me yake damun ki ne Asiya? Matsalar dangi ai ba sabon abu bane a wajen mu. Tunda muna da mahaifi jagora abin dogaro a gurin mu, alhamdulillah. Bara na rufe ƙofa. Wa me yake faruwa ne a gidan nan? Su kuma wayannan ina za su je? Laila ce da baban nan za su fita. Ya ba ta abin da kai ka gagara ba ta ne, kuma har da kariya mata. Kai ka haifi wannan yarinya, amma idan tana bukatar farin ciki a wurinta ba za ka taɓa samun mata ba, sai dai ɗan uwa ne ya samu mata. Me yasa kake wa wannan yarinyar nan haka? Ita kaɗai fa muke da ita. Kin ga wannan ɗan uwan naki? Ba fa gata yake koya yarinyar nan ba. Ina ta ƙoƙarin yadda yarinyar za ta samu tarbiyya mai kyau, amma kin haɗa kai ke da shi kuna warware min wannan tarbiyya. Idan ta buƙaci abu in na hana ta, shine ke ko shi sai a samu wani sai ya yi mata. To ya kamata ku sani ranar da fa ba ta da shi, ko kuma ni ba ni da abin da zan mata, ko kuma ku ba ku da shi, ya ke ganin za a yi. Wannan ba ƙaramin kuskure kuke aikata min ba. Allah ya raba mu da babu. Fata na gari dai lamiri. Kuɗi da maciji maganin su kashewa. Idan baka kashe ba, a kashe masu. Jamila, kin ga wallahi ki kula da duniya. In mu ne yau fa, wata ran fa ba mu bane ba. Kuma ya kamata ki gane wani abu. Idan kika ci gaba da ɗora yarinyar nan akan irin wannan abubuwa, ki ce ta cikin ki, to karki ta nan gaba ita ce za ta yi kuka. Ke ce za ki kuka da idanunki. A'a Alhaji dakata. Allah ya kiyaye. Ni ya taɓa ga laifinta ba, kuma ba wani abin da za ta yi da za ta sani kuka. Ehe. Masha Allah. Ai na ce bari a ɗan. Yin wannan wahala haka? Ai ba wahala ba. Kai sanu da ƙoƙari. Masha Allah. Gaskiya abincin nan yayi daɗi. In ce ko surukar ta wace ta girka? Ai Sadiya kenan mama na? Ai ba daga nan ba. Ai in dai girki ne a gidan nan, in dai tana cikin gidan nan kin ga cokali, wallahi ba ta bari na ɗauki. Komai ita take mu. Bugu da ƙari tana karantar da yara a gidan nan. Duk wata albashinta baya yankewa. Kuma duk inda ta je za ta karantar da yara. Saboda ta iya tafikar da yara. Ba ta da matsala. Alaikum salam. A'a. Alaikum salam. Na wuni, an fi a ƙalin haɗewa na? Ya, na ganki kin fito. Ina surukar tawa take? Sai da zanga surukar tawa ta fito kuma sai da ganki da Allah shi kai da kira mai ita. Ai ita ce surukar ta ki Sadiya kenan. Ha ba baito, ya zaki min haka? Wannan ai ba ta da maraba da matar da Zula da ya rabu da ita. Ke zaki samu min yarinya dan ya shaka? Saboda ya huce da kai jin matarsa sai ki kawo min wannan? Haba baito. Haba. Ai ita ma wannan din. Ai shakwa-shakwan ce. Yarinya ce karama fa. Yarinya ce karama. Ko auren fari bata yi ba. Bata ganta ba yarinya ce fa. Gaskiya kin masa tsufa. Wannan ai da zuciya sa'ani ba da ita da karin nawa. Haba baito. Ya zaki min haka? Ashe ke yaron da kike ma magana a kansa, ashe ba zawari ne ma?
Bazawari ne dan rashin mutunci bai to ku zo har cikin gidanmu ku kalle ni a gabana a gaban yata ku ci mana mutunci? Ai mutuwa ma tana kunya idan mahaifi. Ba haka bane ba haka na so ba. Ni wai alkhairi na so. Wannan ta dan kauce daga gabanki. Ke ma ki dan samu salama a zuciyarki. Ni wannan duk abin da ya faru ma ni ba abin da ya bata min rai irin kalaman da Lami ta yi a gaban yarinyar nan take furta wannan zancen ban ji daɗin sa ba. Ki yi haƙuri da Allah. A'a bai to. Kin san ni ba na boye ai gaskiya ce. Ba na boye. Dan za ki kawo wannan ki ce kan na aure ta sa'anni ne fa. Na aika masa tsufa. Gaskiya ce nake faɗi ba na boye. To kin ga idan kun gama cin abincin ku tashi ku guce dan na ga ba daidaita zani da ku ba. Ni na ma koshi. Kira to dala ta ce min dala malama ki tashi ki fita. A to dama na ma koshi. Bari ƙarasa wannan sai mu tafi. Jira ni mu tafi ɗaya mu tafi. Bai zo dala ya da ba dala ta ci tafi sai an jima. Idan na ƙara ganin ki a gidan nan wallahi idan na ƙara ganin ki a cikin gidan nan ke ko a makota na rantse da Allah na ƙara ganin ki wallahi da ido biyu da ke ina mai tabbatar miki rashin mutuncin da zan miki sai kin tabbatar a rayuwar duniyar nan biki taɓa ganin mutum mara kirki irina ba wallahi kin ji na rantse tun da dai biki ci kunya ba kika zo har cikin gidanmu kika wulakanta uwata da ƴar uwata wallahi tallahi mantawa zan yi da shekarunki ajiye su a gefe ko wani mutunci da ake wallahi in ci mutuncinki. Sannan na ba kofar gidan nan sai yanzu jira mun budewa kuma ni da gidana? Na yi tsanin Aiman tana kusa ne sai da na duba na ga tana uzuri sannan na zo na buɗe. Ina baban ku yake? Ya tafi gurin aiki yana kan farisi da yin masida. Kake sake ki mun ƙarya. Sau nawa yana kiran shi a waya? Ya ki ɗauka. To wallahi na ba da kwana 10 in har ba a biya ni kuɗin hayan gidan nan ba to sai dai ku nemi wani gidan zama. Dan Allah kawo ka ya gudun sha. Dakta! Kin ga miki kamar da kawunki? Inda ke ji da kuruciya, ni ma haka nake ji da kuruciya. Kuma idan kun ga dama, wannan kuɗin hanya ni ba kuma bane a gurina. Idan kun kwatsaya wannan gida don cin naku, Allah sai gurin zama ga gare ku a garin nan. Allah ya ba mu alkhairi. Zan gaya mishi da ya rasa ɗinka. Ki haka ake taron bako? Babu ruwa, babu ko shayi? Haka zai bani dama in ga yayarki. Ba mamaki ita za ta fahimci abin da nake nufi. Ka yi haƙuri. Allah ya ba mu alkhairi. Ke da kuke waya? Wallahi da wannan yarinya Laila ce. Ina ta kiranta ta kita daga waya. Ban san me yake faruwa ba. Kina nufin baki san inda ta je ba? Har yanzu bata dawo ba? To ina ta je? Wallahi bata gaya min inda za ta je ba. Ni damuwa ta kar ma wani abu ya same ta. Kin ga? Jamila, wallahi ku canza tsari. Ke da yarki. Kina da ƴa? Ta fita baki san ina ta je ba? Bata gaya miki inda za ta ba? Ki sani ba fa wai zama za mu ci gaba da yi da ita ba.
nan gaba fa aure za a yi mata. Idan ba mu bar tarbiyya ta kirki ba, ta yaya mijin ma zai ga darajar ta ga mutuncinta har su zauna lafiya? Alhaji kenan, idan kana wata magana wallahi kana bani mamaki. Sai ka ce ba kai ka haifi wannan yariyan ba. Na gode wa Allah, auren da za ta yi a gidan yar uwata za ta yi. Kuma ko da ta yi wani abu ba daidai ba, kamun mijin nata ya ankara. Yaya ta za ta saita mata wannan lamarin. Ba ma sai an kai da mijin ya sani ba, tunda ita ma yarta ce. Ke kin sani sarai Haidar ba zai ɗau wannan shashancin irin naku ba. Wannan shashancin na yarki ba zai ɗauke shi ba. Kuma ki sani, shi fa aure na zumunci idan aka yi shi idan ya yi kyau. Alhaji, kar kai mata baki. Fata na gari dai lamiri. Na tabbatar bata gama siyayyar kayan bade ɗinta bane, shi yasa har yanzu bata dawo gida ba. Au, wai ke yanzu da gaske kuke wannan ta'adar da ba Allah ba ma'aiki a ciki, ba hannun kakanninmu da iyayen masu daraja muka gaje ta ba, ita za ku kawo min cikin gida? In Allah Alhaji ka bi zamani mana. Kowa fa ya goyi bayan wannan lamarin, sai kai kaɗai. To shi kansa ma Haidar da yayi Jummai na gayyace su kuma za su zo. Ke kin fi kowa sanin yadda Haidar yake da riko da addini. Ni na imanin ba abin da zai kashi wannan shashancin naku. Yaron da ko da yaushe a tsaye yake wajen kiyaye dokokin Allah da bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To Alhaji wannan karya dokokin Allah ne? To a tarihin musulunci ko altafan musulunci to gaya mai inda aka halatta yin baki. Alhaji kenan. Ni dai bari in je in kawo maka shayi. Inda kai baka ruwa da shi. Ko a ɗumama maka shayi ne? Ai shayin nan ba zai shawo ba Asiya, saboda so nake na kammala aikin nan na je na kwanta, in kin san gobe da wuri zan tashi, saboda in dai ban kammala aikin nan ba akwai matsala. Baba, wannan manajan baya yi maka adalci. Ka tashi a makare, ka yi sammako amma har yanzu maganin albashi ba wani ƙari. Aiman ya talaka zai yi. Kin san fa su masu kuɗin nan gaba ɗaya ba sa tausayin talakawansu. Babu abin da suke so illa matansu da 'ya'yansu. Sun manta cewa Allah yana cewa almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Kuɗi da 'ya'ya adon rayuwar duniya ne. Ko kan naka ne yake maka ciwo? A'a, kar ku damu. Dan abu ne kaɗan, gajiya ce. Saboda yau na sha aiki a kamfani, babu komai, ba matsala. Ku tashi ku je ku kwanta. Ko akwai wata magana ne? Daman baba cewa ne ko za ka bari na fara aiki a gurin Antinos? To amma me yasa tun yanzu kike so ki fara aiki? Daman baba ina so na ga ina taimaka maka na wani abu in ya taso na kuɗi ko kuma akan wasu al'amuran. Lokacin da na taɓa raka ta wurin aiki, na ga aikin nasu babu wahala. Kuma ta ce idan na kammala karatu na nemi admission a ɓangaren lafiya kuma za ta taimaka min akan haka. Kuma za ta bani gudunmawa har na zama likita. Gaskiya ne hakan yana da kyau. To amma ina ganin hakan ya yi wuri. Ki bari ku kammala karatun ku tukunna. Sannan daga baya duba mu ga abin da ya dace a yi. Saboda ku mata ne, duniyan nan ga yadda ta zama. Saboda so nake yi na sauke haƙƙi da ya rataya a kaina naku kafin na bar duniya. Saboda a duniyan nan ba kowa ne abin yadda ba. Kun gani? Haba baba, don Allah ka daina faɗan haka. Idan ka tafi da wasa ka bar mu, sai mun riga ka mutuwa baba. Allah ne ya san gawa fari. Kun gani? Gashi kuma yanzu albashi ya yi nauyi. Wanda so nake yi da zarar an biya, insha Allah, da kuɗin makarantar ku zan fara domin na biya muku.
To amma baba, ɗazu bayan ka fita mai gidan nan ya zo maganar kuɗin hayansa. Shi ma in Allah yadda, nan da jibi zan biya shi. Kun gani? Sai ku damu. Ku tashi ku je ku kwanta, tunda gobe ma kuna da jarrabawa. To shi kenan baba, mun bar ka lafiya. Allah ka raya mana Allah ka kare su daga dukkan shari. ‘Ya'yana na kaina masu damuwa da damuwa asiri. Allah ka yi su albarka. Laila, me yasa ba kya gudun bacin raina ne? Na kira ki ya fi so a kirga, amma kin ki daga wayata. Kuma kin san halin babanki. Idan ya fara faɗa, shi karan kansa bai san ranar bari ba. Kin fita a gidan nan tun safe, baki dawo min cikin gida ba sai yanzu. Kuma sanin kanki ne kin san su ya Jummai da Haidar. As anytime za su iya zuwa gidan nan. Me kike so in gaya musu? Haba mama. Ke in kika fara magana ko numfashi ba kya tsayawa ki ja saboda Allah. Ai sai ki bari ya mutu kafin ki binne ni. Kuma kin ma fa san inda na je. Ta yaya zan san inda kika je? Bayan tun da nake ta kiran ki, kin kiki daga waya. Kamar yadda kika dinga kiran wayata, da ki dauka kika jawo shi. Haka na dinga kiran Haidar shi ma ya iya dauka wayata. Shi yasa ni kuma kawai na je gidan. Na kokkora musu bayani na tsayar musu. Na shiga uku. Laila, kin fa san halin Haidar. Kin san fa halin Haidar sarai. Wallahi tallahi na tabbatar idan kika hadu da shi, ba za ki ji dadi ba. Kin san dai ba zai dauki wannan dabi'a take ba ko? Mama kenan. Kar ki manta ni ce fa Laila yar mama. In har yana so ai dole ya koyi yadda zai zauna da ni da ɗabi'una. Laila kenan. Kinga, ni ba zan tsaya wannan muhawarar da ke ba. Kafafiya. Kinga, yanzu tashiwa za ki yi ki shirya. Saboda na san yanzu suna dab da zuwa. Kuma kin san ban bari Haidar ya san akan cewa birthday za a yi miki ba. Naji. To, kinga, kamar sallama nake ji, bari in tashi ki shirya. Wow. Laila pretty. Beautiful girl. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ana Haidar. Sannu da zuwa. Ya hanya? Ka zo lafiya? Lafiya alhamdulillah. Ya gida? Alhamdulillah Allah. Masha Allah. Dama gaskiya ko biki kira ni ba, ina da shirin zuwa. To dan na so zo da ke cewa yau din nan na samu aiki kuma irin aikin da nake so ne kyau. Albashi wadatacce. Masha Allah, alhamdulillah. Ashe ka samu aiki? A gaskiya na taya ka murna. To yanzu ka san menene alaji idan ya zo sun sana miki saboda ya taya ka murna. Ai da ma yarda ya sani domin tun kafin ma ta interview din mun yi magana da shi. Kuma haka ma dai kamfanin ma kansa shi haɗa da shi tun farko kuma Allah ya sa an dace. Da haka gaskiya shi ba maganar wai wani ya san da sako ne ba dama kai sai nake so zan zo same ki in saki da godiya ta a gare shi. Gaskiyar magana sai da so mahaifina babu wani mutum da ya tallafa rayuwa ta sama da alaji. Saboda ta Allah ya saka masa da alkhairi kuma na sa a sanadin ki ne. To yanzu bari in tashi da shiga cikin kira maka wannan yayin. Ka san ta da nuku-nuku. Ga ma ba sai an kira ni ba. Kuma kai dama akwai tamu da kai. Ai ni ya kamata ka fara gaya wa cewa ka samu aiki. Ba wai sai dai in ji a cikin gari ba, bakin jama'a. Da haka sai ka bani hakuri. Sai da wannan ba irin abin. Ki bisa kaida mai kamata a kula ba. Saboda sallama ya kamata ki fara yi. Ba kawai ki shigo kai ba. Hadisi ya nuna cewa duk mutumin da zai fara magana ba tare da sallama ba kamata a amsa masa. Yanzu sai ka fara gyara kuskuren ka tukuna. Laila, ni haka. Moni ba ruwanki. Ki
bar shi ya bani haƙuri. Ko da yake na ɗaga ma ƙafa saboda muhimmancin wannan ranar a gare ni. Da ka tare da wannan fa ba tsari ba. Wannan fa yake duba ta yi ke magana da ita kamar ma ke gaba da ita. Ta yaya za a ci gaba da rayuwa haka? Wannan ba ta daga cikin tarbiyyar addinin musulunci. Ana gaya miki kuma kina sake yin yawa. Sai ba za ki canza ba? Hala Haidar, wannan fa za ka sha fama da ita. Sai ka yi haƙuri. Yanzu shi kenan, mami mu je a yanka kek ɗin ko tun da komai ya zama ready ko? Ban gane ba. Haidar, ka san yau ranar birthday ɗinta ne. Ba mu gaya maka bane ba. Saboda na san ka idan aka gaya maka ba za ka ce ba za ka zo ba sai sa maka barka. Muka ce idan ka zo ka tarar. Habanci, ya zaki da kafta ta. Ai bai kamata ba wannan abu ba da cikin tsara addinin musulunci. Ni magana wani baji. Addini wani yarinya na tabbata a rajin kan za'a wannan abin ba. Da ba zai bari ba. Kaga Haidar, waɗanda ma ba su kai ni ba suna yin daidai ina. Sai ni yanzu za ka ce za ka hana ni gaskiya ba zai yi. Anti, ni ganin shi na zo ba wannan shi ban nata ba. Da haka idan hajiya ta fito ko gama zumuncin kun da mota na zai wanda gaskiya ne yanzu na. Baba, har yanzu fa jikinka babu ƙwari. Don Allah baba ka bari na kirawo Aiman mu kai ka asibiti. A'a, kada ki kira ta. In kika kirawo ta, kin san ta rigima na tabbata hana ni fita za ta yi. Kawai ki kyale ni ba sai ko. Amma baba, aikin fa bai kai lafiyar ka muhimmanci ba. Idan Allah dan Annabi baba kai haƙuri ka bari mu kai ka asibitin nan. Idan muka kai ka asibitin nan abin da likita ya faɗa mu ma za mu fi samun nutsuwa. Asiya, wajibi ne inda ina numfashi na fita na nema muku abin da za ku ci ku sha. Asirin mu ya rufu. Ko da jan ciki insha Allah zan iya fita. Ni dai kawai ki bari kin ji ko? Na baba. Baba ka bai. Aiman! Ya salam. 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 Umma ta ce mun da ki ci abinci ba tun jiya. Ba na jin yunwa ne shi yasa ban ci abinci. Ni ma ba zan ci abincin ba, na tafi ofis. Ya za ka ce da za ka ci abinci ba? Bayan ka san babu masu abinci kusa da wurin aikinka. Ina so in yi koyi ne da ke ta yadda kike hukunta kanki akan laifin wasu. Ba yadda za a yi wannan damuwar ta bani damar cin abinci saboda ni kaɗai na san me nake ji a cikin zuciyata game da wannan ƙaddarar da ta samu rayuwata. Sadiya, ina so ki sani a matsayinki na 'yar uwata ina son ki fiye da yadda ba ki tunani. Hakan yasa nake addu'a kullum
yanda kike damuwa da damuwata ni ma in dawwama cikin damuwa da damuwarki. Ba zai so haka ba Umar, saboda wannan damuwar tawa Allah ne kaɗai san lokacin yankewa. Ina ji a jikina wata rana Allah Ubangiji zai turo miki da wani mutumin kirki wanda zai aure ki ya baki dukkan kulawa kuma ya nuna miki so da kulawa a aikace. Ban ita taka ba Umar, amma a yanzu ba na son wani namiji ya shigo rayuwata kwata-kwata. Da za ku bata tawa, da kun daina yin talla na ana zuwa har gida ana wulakanta ni. Na yarda, kuma ni miki alkawari daga yau ba za a kuma ba. Amma dan Allah ki fito mu ci abinci. Dan na samu na tafi wajen aiki, kin ga na makara. Alhamdulillah, na gode wa Allah. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya raba ku da duniya lafiya. Kuma Allah ya baka lafiya. Baba, bari in je in siyo maka magani da ragowar canjin da ke hannuna. Shikenan. Ni kuma bala da je na samu na dafa maka abinci. Saboda ka san likita ya ce a tabbatar ka ci abinci kafin ka sha magani. Alhamdulillah. Amma fa ka ci abinci. Zan. Wa alaiki salam. Yawa, kuɗin su 2,000. Ki ba su kuɗin. Shi so da kulawa in ana yi a zuciya ya fi daɗi. Ki rike ni karki sake zuciyata tana bugawa komai na jiki yana tsayawa babu ke ba zan rayu ba. Hajiya. Karki yotan. Ai kuɗin dama 2,000 ne. An yi rage. Alhamdulillah. Na shige damuwa yaushe zaki zammatawa. Malam ga kuɗin. Da kyautatawa na fi ƙarfin dukkan adawa. So da kulawa martaba ne ba a samun sagarin wani so ba ya duban wawa bai duba barazanar wani kowa. Umar, yaushe aka yi discount ɗin kuɗin nan wannan 300 ni ban sani ba ina kan tsayin Allah ka bari kawai zan cika a kuɗi na ni wannan kwarzaban ta kace zan cika. Umar wato kai zaka cika a kuɗinka. To Allah ya sa ka ci riba wannan soyayya tunda wannan soyayya ta ka ai kurmin soyayya ce. Kai subhanallahi to ai ga katin mata manta wajen soyayya. Umar ya faɗa tarkon soyayya. Allah ya
Haba malam, abin da kai bai dace ba. Yaya za ka biyo ni da gudu a hanya saboda ka gani kaɗai ce? A kamalanka, ai bai dace ka yi haka ba. Katin ki cika manta, Hajiya. Na shiga kunci ka fidda ni, na shiga damuwa mai tsanani, so ya sanya min rauni, zafin rai ya kama ni, ban zaton za ka yarda. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Kan fito kenan. Hajiya, lafiya wannan dogon tunanin. Tun jiya na lura da ke da wannan canjin da aka samu daga gare ki. Me ya faru? Haidar, dole ne ka gani a cikin damuwa. Dole ne in kasance a cikin damuwa. Saboda irin rashin kula da kake nuna yarinyar nan Laila, duk da cewa an yi baikonku da ita. Hajiya, wannan ai ba rashin kula ba ne. Gyara nake mata. Bai kamata a ce yarinyar ta dinga yin ba daidai ba, kuma ana kallon ta a rigar za mata ido. Naga ko ba komai, ko ba magana aure tsakanina da ita, ayar uwata ce. Lalle ina da hurumin da idan ta ba daidai ba zan gyara mata. In ga mata kuskurenta. Haka ne. Amma sai ka bi ta a hankali, tunda dai ka san yarinyar nan shagwabbiya ce. Iyayenta ma haƙuri suke yi da ita. Ka bi ta a haka a yadda take, kai ma haka ya kamata ka daure. Amma Jani ba ɗanki ne, kin fi kowa sanin halina. Kin san cewa a yanda nake babu ta yanda za a na iya rayuwa da mace irin Laila. Ba na so da muguwar ragon makinta shi. Ba na so a zo ya aure na da Laila, a zo a samu matsala. Zumuncin ku ta kuɗe ke da yawa. Wannan na daga cikin abin da ya sami nake gudun wannan al'amarin. Ina ganin gwara haƙura. Lailan nan tana da kyau, tana da ƙuruciya, ba za ta rasa masoya ba. Me yasa dole sai ni? Ai an san da haka, kuma take son ka. Duk samarin da kake tunanin tana da su, kai ka ci ta gani take so, kuma iyayenta suka yarda a haɗa auren nan, kuma da amincewa ta. Ka tuna da irin tagomashin alkhairin da baban yarinyar nan ya a gare ka, da kuma mahaifiyarta, duk da cewa 'yar uwata ce, da me kake ganin za mu iya saka musu. Kenan Hajiya, da auren Laila zan biya su? Wannan yake damun ka ne, to ina tabbatar maka da cewa auren nan fa sai an yi shi, saboda haka kai kokarin fahimta yarinyar nan kuma ka sa ta a hanya. Hajiya, na jima da fahimtarta, amma ba na jin akwai wata rana da ita Laila za ta fahimce ni. Saboda abin da na lura da shi shine suna kallon kamar yin wannan auren tsakanina da Laila kamar wani gata ne a kai. Ni kuma har yanzu ni idona ma bai gano mu matar da nake son aura. To ka dai ji abin da na gaya maka, auren nan babu makawa sai an yi shi, saboda haka kama saka a cikin ranka kamar ka auri Laila. Menene kuma? Kira na ka yawa, ɗauka? Ka ɗauka mana. Haba, ana faman ga ƙura kana ga yaƙi? Bari ka shafa ba, kar maganin ya narke ni. Baba, likita ta ce kana buƙatar hutu. Akalla a ce kai kwana 2 ba tare da ka fita. Hakan ba zai yiwu ba Asiya. Tun muna asibiti, manaja ya kira wani. Yana ta faɗa akan rashin zuwa na aiki. Don haka gobe dole na fita da wuri. Wasu ba su san darajar ɗan adam ba ne? Aiki da lafiya. Ku yara ne, ba za ku gane ba. Ai talaka kawai yi ƙoƙari bauta wa Allah. Shi ne mafitarsa. Kuma Allah ne kaɗai baya raina ƙoƙarin bawansa, amma ba ɗan adam ba. Ana fa biyan mu ne gwargwadon aikinmu a kamfani.
Don haka duk ranar da ban yi aiki ba, ban da albashi kamar yau. Kuma da zarar na gaza, wani za a kawo ya maye gurbi na. Sanin kanku ne cewa muna buƙatar kuɗi a wannan lokaci. Baba, tun da muka taso ban taɓa ganin ranar da ka huta ba. Kullum aiki kake yi ba da riba rana. Mahaifiyarmu ta rasu, amma ba mu rasa kulawar uwa ba. Ka ɗauki nauyin kulawar da uwa za ta yi wa ɗanta, ka haɗa da naka kana nan. Baba, don Allah don Annabi, ka ba mu dama. Mu ma mu fita mu nema aiki ne, mu kula da kai a cikin wannan yanayin shekarun naka. Matuƙar ina da rai, zan ci gaba da abin da yi wa Allah alƙawari. Ba na fatan ku je ku yi wani aiki. Burina ku kammala karatunku kamar yadda yake a burin mahaifiyarku kafin rasuwarta. Sannan kuma ina addu'ar ku samu mazaje na gari kafin na bar duniya ne. Da a ce mu ba mata ba ne, da ba ka sha wannan wahalar a kanmu ba. Ba tare da kuma mun tallafa maka ba. Inda akwai namiji a cikinmu, da zai kula da kai fiye da mu. Aiman, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani ku a 'ya'ya mata masu jin ƙai da tausayi da kulawa ga mahaifinsu, ko da ko ya yi rauni, domin ku ne ƙarfina. Saboda abin da kuke yi wani ɗa namiji zai iya yi wa mahaifinsa ne? A wannan mara, wani ɗa namiji zai juri dafa wa mahaifinsa ruwan zafi ya dafa masa shayi kowace safiya? Aiman, sai ki dafa mai shayi. Ina da gobe ne samu. Ina da Safiya. Nan baba. Safiya. Masan ƴar uwarki da sabu a ranta. Ki yi ƙoƙarin fahimtar da ita. Mai kamfanin mu fa yana gari. Ba zai koma ba sai bayan sati biyu. Duk abin da ake yi mana a kamfanin nan na ganin ido ne. Ko yaya aka samu kuskure, ko rata za a yi. Sannan kuma samun wani aiki a barar nan wahala ne, sai kin sani. Kai malam ruwa ba ni kuɗin da suke jikinka. Ababen Allah kuɗi kuma ba za ka bani ba ko? Zan buga ma wuƙa an baka bani ba. A dakata. Me ya zafi? Me ya zafi yaro? Ba ni kuɗin da ke jikinka. Me ya zafi? Bai ajiye wukar. Ajiye wukar. Wayar kafa. Ba ni wayar ka. Ji dare haka. Ba ni. إنا لله وإنا إليه راجعون. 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا كم كان الله كم كان في العمر الكريم كم لا إله إلا الله.
Asiya, yaya aka yi kika bari baba ya fita bayan ga yin da muka yi da ke cewa ba zai fita ba sai jikin shi ya ƙara ƙarfi. Me yana yin bacci? Sai ki tambaye shi ga yanki da Asiya, ina ciki ina bacci. Na ji hankali na bai kwanta ba, na shiga ɗakin sa na samu baya nan. An kirawo shi ne daga kamfani. Kuma dole ya je, saboda ba ma su yarda da maganar rashin lafiyarsa ba. Idan bai je ba, babu maganar albashi. Wallahi Hasiya, lafiyar mahaifina ta fiye min duk abin da zai samu idan ya fita. To ai dole ce ta sa. Kina kallo yau ma fa mun ƙara rasa jarabawa. Sannan ga matsalar kuɗin haya. Mutumin nan ko da wani lokaci zai iya zuwa. Kina gani dan abin da ya rage mana kuɗin gidan shi aka ɗauka aka je aka shiga babban magani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu idan ba a samu albashi yau ba yaya za mu yi? Allah shi ne masani. ai tun da na ji ɗaf na ce to gahi nan ya shigo kuma kake leke a kicin sarkin tsegumi. A yajiya tun da na sha kwana nake jin wani ƙanshi yana gumi man hanci da na tabbatar da cewa a gidan nan ne kuma gashi na tabbatar da na shiga, amma dai na fata an aika da makota saboda hakkin makwabtaka. Iko sai Allah, to in ban da abinka yaushe ma aka gama girkin da za a je ga rarraba makota. Ostaz kenan. To ita dai sadaka daga gida ake fara ta, saboda haka ba amma gama girkin mu bare a ce an kai makota ko ba a kai musu ba. Yawwa baki zani shine ake shirya musu walima ta jin daɗi. Wani bikin ne kuma ya taso? Babu wani zancen biki, su Jamila ne za su zo da Laila a yi nishadi a annashuwa a faranta wa juna kuma a daidaita lamari. Hajiya, irin wannan fafin da kike yi shi yasa Laila take ganin kamar ba ta da laifi, kina shugaba su da yawa. Haba Haidar, wace irin magana ce wannan? Kai shikenan kai kullun kai ne a sama kamar Aluja, kai ma ya kamata ka tuhumi kanka. Ba zai yi a ce kullun Laila ita ce mai laifi ba. Kai ma ba mamaki akwai abin da kake yi mata. Hajiya, ki haƙuri, ni dai abin magana nan ba na so ki ja iska a dalilin wasu. Ni yanzu aiki ne da ni. Na gudu na bar ofis ne saboda ina so na zo nan na dan huta ne aikin. Kuma ina dan jin yunwa a dan fara taimakon koda da shayi ne kan ki karasa girki. Ina ciki. To ai shikenan. Assalamu alaikum. Iye? Jamila ce wasu? Kai, wannan yaro a duniya shi dai hutsu ne. Kaji daga fara maganan nan ya fara botsewa, ya fara shiga nan yana fita nan. To ba makawa wannan al'amarin sai an daidaita shi. Ai maganin sa ma Lailan. Lailan ita ce za ta daidaita masa sahun shi. Ha ba. Wai ba ka da masaniyan abin da ke damun shi? To gaskiya ba zan ce ina da masaniya duka ba. Ni da abin da na sani shine na samu wasu matasa sun taɓa lafiyarsa. Shine kawai iya abin da na sani. To gaskiya gwajin da muka mishi ya ba mu akwai abin daban da yake damun sa ba abin da kake gaya mana ba. Saboda yanzu dai ka ce wannan allurar sannan kuma da yiwuwar cewa sai an masa MRI ma'ana gwajin kwakwalwa saboda ina tunanin kwakwalwar shi ta samu matsala, amma yanzu zai ka fara ce wannan allurar tukun a yi mishi. To muna godiya likita, mun gode sosai, mun gode yawa. Ba wasan yaro ina ganin tunda an riga an yi maganin nan mu tafi gida ko? Ba ai ba za mu tafi gida ba saboda ka ji abin da likita ya ce. Dole kana buƙatar 'yan magunguna da 'yan allurai, to kaga ai ba za mu tafi ba. Yaro na ga wannan abin da aka ce za a yi gwajin nan, ina na ga kuɗin da za a yi. Wannan larurar ma dai muna neman sauƙi ne a gurin Allah. Tare da wani abu da zan iya. To baba,
ni ina ganin me zai hana ka kirawo gida mana ko da akwai wani agaji da za su iya baka. To ai yaro wayar da zan kirawo gidan ma ita har ita aka ɗauki da ɗan kuɗaɗe duk wani tanadi na da abin da nake takama da shi gaba ɗaya suka kwace suka tafi da shi. Ni ne iya dogaran gidan ba ni da kowa daga ni sai ƴan yayana kuma da ni suka dogara ga kuma abin da ya sami don haka ne ina roƙonka da mu tafi gida. To abin da za a yi bari in ji in samu wannan alluran da aka rubuta yanzu zan dawo insha Allah ka dan ƙara huta ba. Wani yana ƙoƙarin cutar da kai wani yana ƙoƙarin taimakon ka wannan yaro Allah ya maka albarka Allah ya saka maka da alheri. To Asiya da Ayman ko a wani hali suke yanzu Allah sarki yayana. Na san ba za ya kai wa har wannan lokacin bai dawo ba. Allah ya sa da lafiya. Amin sister. Wallahi Allah hankali na gaba ɗaya a tashi. Ba wai bai saba kaiwa irin wannan lokacin ba. Ta shi fitar da ni. An buga waya amma wayarsa ba ta shiga. Ba an ce ba ɗan gidan su Antinus a kamfanin baban mu yake aiki? Kuma ba haka ne. Bari in je gidan su in tambaya. Kuma ba ɗaya mana. A'a, an sani bai kamata ki tafi ba, bai kamata mu bar gida ba kowa ba. Sai ki zauna bari in je in dawo. To shi ke ina zuwa. Ina ba da sa'a. Ya Allah. Allah ka dube mu. Allah ka kare mana mahaifin mu a dukkan yanki. Allah ka saba wani mummunan abu ne same shi. Agogo sarkin aiki kai ba su gajiya da aiki ne? Gaskiya Laila kina da matsala. Ya kamata a ce ki fara yin sallama sannan ki nemi izinin shigowa kafin ki banko cikin ɗaki kai tsaye. Ai ba ni ke da matsala ba, kai ne kake da matsala. Da kai ai duk mallakin wuya ne. Ta zan nemi izinin shigowa gare ka. Kai kanka ka sani da kai da duk wani abu da ka mallaka duk nawa ne. Ko da yake ban ga laifinka ba, tsufa ne ya fara tambayar ka. Shi sa ake so ka yi aure ko na samun dan farfado na Ya kamata fa ki dinga sassautawa. Ki gane cewa fa gaba nake da ke. Ko ba komai da kin san na girme ki. Irin waɗannan abubuwan da ke ba fa na jin daɗin su gaskiyar magana. Me na rashin jin daɗi? Kai abin da ka yi ma ai ka cancanci hukunci. Na shirya taro na kashe kuɗaɗe na kira ƙawaye na amma ka watsa min taro na. Kuma har yanzu ka gagara ka bani haƙuri. Kullum ni kake yi ma kallon rashin daidai. Ba wai ina nufin kullum ba ki yin daidai ba ne. Amma mafi yawancin lokuta abubuwan da yake marasa kyau sirrin da ya kyawun da kike. Da haka ko ba komai ya kamata ki duba ki dora su a mizani kuma ki nemi yafiya. To ai kai ma har yanzu baka bani haƙuri ba kuma in ka lallashe ni ai ka san zan ji daɗi. Shikenan ki haƙuri. Ba irin wannan haƙurin nake bukata ba. Tashi za mu ka kai ni kanti mu yi siyayya irin ta masoya. Sannan kuma yau ba na so in ci abincin gida. A restaurant nake so mu ci abinci. Tashi mu. Me haka, Laila? Me yake shirin yi ne? Wake ba ta duba abubuwan da suka dace ne? Matsalar ki fa ƙara girma take fa. Ɗauka na zaki ko kaya? Da girma na?
Wannan kiranin yarinyar nan ne sai ka ce ba a dangin mu ba? Kamar garin da babu ahalari, babu ishmawi, babu hadisi, ba risala, ba mandigi. Akwai matsala. Ya kuma aikin kuɗi. Ya kamata dama, ranar da za ta girma. Cewa da sa'a na fito kenan. Kamar ya? Ina babanku yake? Baya nan. Good. Daman na fi so ya kasance baya nan dan. Kuma ba gurinsa na zo ba, gurin ki na zo. Guri na kuma? Kwarai. Ina kuma za ki je? Aiman, na san kuna cikin mawuyacin hali da ke da mahaifinku da kuma yar uwarki. To ba kowa bane ya sa ku a cikin halin da kuke ciki, ba ce ke. Ni kuma? Kwarai kuwa. Kuma idan kika ga dama, a cikin kankanin lokaci za ki iya cire ku a cikin halin da kuke ciki ko duka. Ina so ki bani dama mu je mu sha shayi ne da ke. Kin ga daga nan sai mu samu daman tattaunawa da ke. Kuma hatta matsalar kuɗin hayan da kuke tunani, ita ma za ta wuce. Kaga, ka bar gurin nan ku ne ma ihun ɓarawo. Ihun ɓarawo. Ni da gidana. Hello? Yakwa, masha Allah. Kice dai faman kike tai da aiki a ciki. Ana ta kice. To kawanta yake. A'a, ba shi tukuna. To shikenan. Wai abin da yake ran madu tsadar kanwa. Gaskiya ne. Tun kafin mu zauna. Jamila abin da nake so da ke. Gaskiya ya kamata kiwo baban nan fada. Ya mai da matarsa fi sabilillahi. Zaman nan haka a tare da ku a gida ba zai bagare ya koma can gidansa yi zaman shi. Ta rayuwar nan haƙuri ake yi. Haka ne. Mami mu tafi gida, mu tafi. Me yake faruwa? Laila? Me ya faru? Shi kullum Momi ba abin da ya sani banda masifa da tashin hankali? Ba wanda zai yi mishi magana amma ni kullum ana ganin laifina? Na tabbata tun da yake yi min wa'annan abubuwa akwai wanda yake so a cikin ransa kuma ita umman Haidar din ga tana a tsaye ta san abin da yake faruwa ai. So mana da ta. A'a ina. Wannan wani sabon salon rashin kirki ne. Ni nake miki magana kike ta wannan daddauke kai? Kin sani sarai a duk duniya ba yarinya da nake so Haidar ya aura fiye da ke. Saboda ke ce yata Haflan Malak. Haba Laila. Jamila ki fahimtar da ita mana. Yayi Jummai ba abin da baki sani ba. Sanin kanki ne kin san tunda Haidar ya samu aiki ya karo wulakanci ba abin da baya yi kuma kina gani ke da kanki. Amma ki zo ki ce mun akan cewa in yi hakuri? Ki ce haka Jamila. Yaya Jummai ki saurare ni da kyau ki ce. Idan shi ya manta na tabbatar ke ba za ki manta ba. Idan ni da ya ta yare na mu to ya tuna Alhaji Tahir ya yi mishi alfarma. Kuma na san idan bai manta ba Alhaji Tahir shine mahaifin Laila. Kar ya manta ya ɗaya tilo Alhaji Tahir ya mallaka kuma ni ce nan mahaifiyarsa. Komai ya masa a dalili na ne ya masa
saboda haka Laila taho mu. Jamila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin rayuwa ce haka? Wai har da ya samu ya ƙara sabon salon wulaƙanci. To yanzu ko wannan abin naku ya sunan shi? Me wannan ba cin mutunci ba da wulaƙanci a matsayinki na ƙanwata ki biye wa yake ku nemi ku ci zarafi na. Ina ta ƙoƙari ina ta hidima akan ku samu farin ciki. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba komai an ce babba juji. Allah ya ba ku haƙuri. Shi kuma Haidar ɗin zai zo ya same ni. Ya Allah, ya Allah ka kare mana mahaifin mu a cikin da yake. Allah ka dawo mana da shi gida cikin aminci. Gashi babban tashin hankali na. Duk wanda suke da namban shi mun je an kira baya shiga. Ni kuma yanzu fita a gurina ta zama barazana. Shi kan shi wannan baban yanzu. Abin mu dinga neman harji ne tsakanin mu da shi. Aiman, Asiya. Baba? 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 Baba me ya faru? Babu. Baba? Ya saka ce babu komai bayan kuma gashi abu a zahiri muna gani. Asiya ɗan karcewa ce fa ba wani abu bane. Baba ka taimaka mana don Allah ka daina ɓoye mana wasu abubuwa. Yaro, shigo mana ɗana. Sai kai ma nan gidanku ne ko? Assalamu alaikum. Zuciyata tana bugawa, komai na jiki yana tsayawa, babu ke ba zan rayu ba, karkiyo tantama bugun numfashi yana hawa. Na shiga kunci kafin da ni, na shiga damuwa mai tsanani, sauya sanya mini rauni. Na gode Haidar, na gode hankalinka ya kwanta ka munana wa 'yar uwata Halan Malak ƙanwata Jamila ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya da 'yarta Lela. Saboda kai baka da asara duk shirin da na yi na faranta musu ka rusa min shi. Hajiya, wai dan Allah ni me nayi ne? Me kai ma kake tambaya? Ai ka fi ɗan da ko sanin tasha. Wato kai ta haka kake saka alheri kenan ko? Ka manta abin da Jamila suka yi maka da ita da mijinta na inganta rayuwarka. Ka duba ka ga gidan nan da karatunka da kake alfahari da shi. Mijinta shine Sila uban yarinyar nan Lela da kake wulakantawa. An zo gurin. Hajiya na gane wannan abin da ya kawai duk Lela ce ta jawo shi kawai ita ce ta sa ake min wannan abin. Ka ga dakata babu wani akan Lela sai akan rashin godiyarka. Duk kai ne ka ja wannan abin rashin godiyarka. Ya kamata ka sani a dalilinka ba zai sa in jure wannan abin kunyar ba. Don haka na yanke shawarar dawo da aurenka kusa da kai da Lela. Wannan shine hukunci na. To me ne wannan tada hankalin? Alhamdulillah. Wato a rayuwa na Allah ba sa ƙarewa. Umar ba abin da zan ce maka sai dai Allah ya saka maka da alkhairi. Irin ɗawainiyar da kai da ni tun daga lokacin da ka zo ka same ni an yi min raunin nan ka kai ni asibiti baka taho ba sai da ka tsaya aka bani magani kuma ka bar gurin sana'arka ka rako ni har gida. Ba abin da zan ce maka sai dai Allah ya saka wani da duniya lafiya. Amin ya Allah, amin. Kuma wato baba ani ina ganin duk wannan bayanin ba shi ya kamata mu yi ba, fatan mu dai ubangiji Allah ubangiji ya baka lafiya
saboda a halin da na same ka na tabbata kowane ne zai taimaka maka. A'a Umar, ai mutanen zamanin nan ba irin ka bane ba. Lokacin da abin ya faru ai akwai mutane da yawa, amma babu wanda ya zo taimaka mu. Sai kai, sai abokinka da kuke tare. Don haka kaga dole ne in gode maka, in gode wa abokinka gaba ɗaya. Allah ya saka maka da alkhairi. Amin ya Allah. Allah ya sa kowa ne da duniya lafiya. Amin ya Allah. Na gode, na gode. Na gode. Ko kuma saboda Allah haka za ku bar shi sai ruwa kawai. Ko da ko masa shayi ma. Irin shayin da kuke dafa mu. Ai kana shan shayi ko? Ina sha. To sai a saka maka zuma, dan ni da zuma nake sha. Masha Allah, na gode. Na gode. Aje a dafa masa shayi. Abun alfahari na sun yi idaniya na ɗan albarka ta ba wanda nake takama da su sai su kaɗai nake da su, suna damuwa da damuwa ta. Masha Allah, to Allah Ubangiji su ma ya ba su me yi musu. Don kuwa suna matuƙar kula da ni sosai sosai, ba sa son abin da zai taɓa rayuwata. Ko yaya nake cikin damuwa suna nuna sun fi ni damuwa a cikin damuwata. Allah ya muku albarka da kai da su gaba ɗaya. Amin ya Allah. Allah ya sa kowane da duniya lafiya. Ka sha ba mana ko kafin su kawo maka shayi ko? Na gode. Masha Allah. Ku zo ne ina son ganin ku. Zauna son ganin ku ne. Dadi kenan an gaya maka wani abun da ni kullum ni ke da laifi shi Haidar baya yin laifi. Laila ba haka bane. Amma dai na san kin san cewar ke din nan ke kadai ce yata. Kuma kin tabbatar da cewa ina miki kauna irin wacce uba ya kamata ya yarsa. Sai dai ya kamata ki sani ni ba irin uban da zai rika boye laifin ƴaƴansa bane. Laila, na san tun kina karama kina son Haidar, kuma shi ma yana son ki. To amma abin da ya kamata ki zama mai tarbiyya, mai biyayya, ta yadda za ku iya samun damar zama da Haidar lafiya. Domin idan baki yi masa biyayya kin bi shi sau da kafa yadda addini ya shimfiɗa miki ba, kika biyo halin wannan babar taki, to ina tabbatar miki zaki nadama. Wato Alhaji, so kake ya ta ya aure ta maimaita irin rayuwa ta da kai? Ta zaman aure? Wanda baka da abun yi kullum sai kalubalanta ta kake? Kana bani rashin kulawa? Jamila, wato a zamana da ke gaba ɗaya iya shekarun da muka da ke, na fahimci kwata-kwata baki ma fahimce ni ba, barantana mu iya samun zaman lafiya ko kimin biyayya. Sannan uwa uba, kin ɗau wani tsari kina neman ki gurɓatawa ‘yata rayuwa, ki koya mata ɗabi'u wanda ba su ne ya kamata a ce duk macen arziki ta je gidan mijinta da su ba. To ina son gaya miki, ni Allah ya sani duk wani nauyi da ya ɗora min akan ku ina ƙoƙarin saukewa. Abin kuma da yake damuna ina neman Allah ya kawo min mafita. Amma dai ki sani, wallahi ke zaki nadama kuma ke zaki da na sani. Ai a banza a wofi, ni tuntuni ai na jima da yin nadaman aurenka.
Sannu baba. Alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah. Yanzu dai na ji afuwa sosai. Na ji ƙwarin jikina kamar ma ban taɓa yin mara cuta ba. Baba ka saba mana wannan kalaman naka. Sai mu sakankance kuma sai mu ga abin ba haka ba. Ba haka ba ne ba. Ai yanzu yanda nake jina kamar zan iya zuwa filin ƙwallo na buga. Baba ai ni bacci daga yanzu ma na daina. Daga yin bacci sai tashi sai jin wannan mummunan abu. Yanzu dai wannan ibtila'i da ya sami sai dai mu sha masa mukaddara. Tunda 'yan kuɗaɗen da nake da su gashi da an ba an karɓe. Yanzu dai ba ni da abin da zan samu na yi hidindimin da zan yi muku na biyan kuɗin jarrabawa ga mai gidan hayan nan. Yanzu dai ina ganin zuwa zan yi kamfani na roƙi su arziki su taimaka su bani rance ko da na albashi na ne na wata biyu. Ina so na zo na sauke wannan nauyin da yake kai. To ubangiji Allah ya sa baba su baka Allah ya dora ka a kansu. Har da addu'a. Allah ya muku albarka. Kula insha Allah. Shi so da kulawa in ana yi a zuciya ya fi daɗi. Ki rike ni karki sake, zuciyata tana bugawa, komai na jiki yana tsayawa. Babu ke ba zan rayu ba. Karkiyo tantama, bugun numfashi yana hawa. Na shige damuwa, yaushe zaki zammatawa. Mallaki na kyautatawa, na fi ƙarfin dukkan adawa. So da kulawa zuciya in ya tabbata ba wata tankiya. Na yi gamo da sarauniya, ita ke sanya na haji. Aminu wa alaikum salam. Kamar kina so ki ce wani abu ko? Gaskiya da akwai. Na sani ne maka godiya akan abin da kai wa mahaifinmu. Ya za ki ce haka? Ni ina ganin ai ba kya buƙatar yin haka. Haba, ta yaya mutumin da ka fi ƙauna a duniya ya shiga cikin wani mawuyacin hali sai kuma Allah ya turo wanda zai taimaka mishi? Ta yaya ba za ka yi wa wannan mutumin godiya ba? Ai godiya ta zama dole a gare ka. To shikenan, zan karɓi godiya. Amma sai kin mun alƙawari guda ɗaya. Alƙawari kuma? So da kulawa. Idan kin yarda a duk lokacin da kika shiga cikin wani yanayi na damuwa ko na matsala ta rayuwa ko kike buƙatar wani abu, za ki neme ni. Tunda dama na riga na ba da lambar wayata a gurin baba. Me kika ce? Zan so a dinga kula da ni. Na'am. Yaushe zaki zammatawa, mallaki na kyautatawa, na fi ƙarfin dukkan adawa. Na shiga kunci ka fidda ni, na shiga damuwa mai tsanani, so ya sanya min rauni, zafin rai ya kama ni, ban zaton za ka yarda so, za ka banzantar da kulawa, inai maka so tamkar mutuwa, kadai mini so tamkar rayuwa, so da kulawa martaba ne a Aiman? Menene ke daminki? Na fahimci fa a yau canje-canjen ki yayi yawa.
Na yi tunanin daɗewar da ne ban shigo ba. Zan samu kin yi bacci. Asiya, babanmu yana cikin garari. Ina matuƙar jin tausayinsa. Gaskiya ne, shi ma abin damuwa ne, saboda an zalunce shi. An raba shi da abin da ya mallaka, sannan kuma har da duka aka haɗa masa. Dole hakan ya taɓa mu. Amma fa duk da haka, ba shi da wani burin da ya wuce ga ya taimaki karatunmu. Sannan ya biya kuɗin hayar gidan nan da ake ta zuwa ana ta tayar mana da hankali. Na tabbata da a ce zai samu wannan, to lafiyarsa ma za ta ƙara inganta. Amma yanzu Asiya me kike ganin za mu yi don mu taimaki baba? Ta yaya za a yi iya tallafarsa? Ba mu da abokanai masu kuɗi, ba mu da wasu 'yan uwa. Ko da yake Allah yana nan, tun daga shi ya aiko mana da wani bawan Allah. Umar? Kin san shi ne? To ta yaya zan ce miki na san shi? Na ga ke ma aikin san shi. Tunda a gaban ki ya dawo da baba gida kuma ya ce ga namban shi a sa. Kin ga kuwa aikin san komai. Aiman, kada ke min ƙarya. Daman tun ranar nan da kika ce min kin dawo daga wani sto, kuma kika tsaya kina min kama ba ta gaya min abin da ya faru ba. Kika sani a cikin kokonto. To ai shi ne ne kemis ɗin da na siyo baba magani. Kuma ya kai shekara 2. Duk lokacin da muka wuce sai ya tsaya yana kallon mu. Amma ni ya kai ban gan shi ba. Ni dai gaskiya karke min ƙarya. Ki gaya min menene alaƙar da yake tsakaninki da shi. To me zan gaya miki? Ai akwai mutane sun fi miliyan wanda kana wucewa suna kallon ka ba tare da ka sani ba. Ke ba za ki gan shi ba? Kin ga, ni dai ki gaya min menene alaƙar da yake tsakaninki da shi. Idan da akwai wani abu ai kare mu sani. Yanayin yadda kika faɗi sunan shi rangadadin, na tabbata Aiman akwai wani abu. Kin ga, yanzu za mu yi magana ne akan Umar ko kuma za mu yi magana ne akan ga nan zuwa, karka damu. Sai mu biya ta wajen ba? Yawwa. Alhaji? Da alama yau ma fita za ka yi ba za ka yi karin kumallo a cikin gidan nan ba. Wallahi alhamdulillah na gode wa Allah. Yunwa dai, mu da yunwa. Allah ya raba mu da ita. Ai Alhaji dama ba za ka ji yunwa ba. Tunda a gidan nan baka da wani tunanin da kake sai tunanin tsohuwar matarka. Ina ko za ka ji yunwa? Ta tafi amma ta barka cikin tunani. Ta ba san da aka gaya mu. Kan in sakin auri wanda ya taba yin aure. Domin baya iya manta matarsa ta fari. Matarka ta tafi ta bar mu, amma ta bar mu cikin masifa. Jamila, wai ke, saboda da ke na saki Husna, na kuma auro ki, bisa ƙa'idar da ke ce ke ba za ki zama da kishiya ba saboda ina son ki. Amma tun da na auro ki, Jamila, ni na kasa gane inda kike ɗaukan wannan baiwar Allah. Na saki matata mai mutunci, mai kirki, mai tarbiyya, mai tsoron Allah, wacce ta san ya kamata, mai bin miji. Amma ke kin kasa cire ta daga cikin zuciyarki, kullum tana kan harshenki. Haba. Wallahi tallahi ba ni da sa ka saki matarka ba. Har ka kuma yin wannan magana. Ni kan ban sa ka saki matarka ba. Kai ka sake ta dan san ranka saboda ka san akan cewa ni ba zan iya zama da kishiya ba. Duba fa, ka duba yadda kake faɗin sunanta da kyautatawa a bakinka. Dole mu faɗa mana, ta yi abin a kyautata din ne. Inda ba ta yi ba, ke ma ki yi abin da za a kyautata miki mana. Wallahi bari in gaya miki, ni fa da na sani nake. Wannan sakin da na yi na Husna, tunda ba a cikin hayyaci na yi shi ba. Ba a cikin hayyaci na yi shi ba. Irin kuwa nan matan zamanin wasu daga cikin ku, me ma ba za ku yi ba, ku sa miji ya je aikata abin da bai kamata ba. Ai da hankali na wallahi ba zan saki Husna ba. Yanzu ba gashi na aure ki ba, me nake gani? Sakamako nake karba. Ai ni na tabbatar yanzu na rabu da mutuniyar arziki, domin kuwa ni na san ban mata adalci ba. Alhaji, ai ne wallahi tallahi wannan matar taka da kake ta yabonta, ai ya shedaniya na dauke ta. Ke ce shedaniya? Wallahi ke Jamila, ke ce shedaniya. Ke ce shedaniya, shedaniyar da ta bata kanta
kuma take nema ta ɓata min zuri'a. An faɗa miki wallahi ki kiyaye ni, idan kika sake wallahi kika faɗo ta mummunar kalma akan Husna, wallahi zan fa ba to. Za ka yi. Sai wallahi ki kiyaye. Kina nace mari na za ka yi, to mare ni. Nace ka mare ni Alhaji, ka mare ni. In ke shedaniya ce ni shedani ne? Dan yi wurdi akan ki shedaniya. Ni ce shedaniya? Ai ba ni ce shedaniya ba, wancan matar taka da ka tsaya kana tunani akan ta ita ce shedaniya, amma ba ni ba. Husna Allah ya mata albarka. Ya sada ta da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wanda kuma suke matsa mijinsu ubangiji Allah ya sa su da ganin ma'aiki sai dai ta gadarka. Ni kuma sai ka je ka yi ta tsine mun. Nace ni kuma sai ka je ka yi ta tsine mun, ni kuma kar ka sa mun albarka. Tunda ita kake sa albarka ni ba za ka sa albarka ba. Alhaji da ni kake wallahi tallahi za ka dawo cikin gidan nan ka same ni. Ai zaman lafiya baka same shi ba in ni da kai ne. Haka kawai. Aiman. Baba? Ba dai fita za ka yi ba. Ga wannan. Ni zan fita. To baba fita za ka yi? Ina Asiyar. Baba? Nam. Lafiya kuwa? Fita zan yi. Fita kuma baba? Ƙwarai kuwa. Cikin kafa bai yi ƙwarai ba. Ya zan yi? Jiyan nan na gaya muku cewar insha Allah zan je in yi fafutuka na samu ɗan abubuwan da zan zo in sassauke nauye-nauyen nan da yake kaina naku. Kun sani cewar tun jiya na gaya muku. A shi jiya na je na ɗan samu ɗan abin da na samu amma ibtila'i ya faɗa musu ga yadda ta kasance. To dama tun ajiyar na gaya muku cewar insha Allah yau zan je kamfani. Zan je na goje su arziki su taimaka su bani albashi na rance koda na wata biyu. Baba, ni duk wannan abubuwan da ka lissafa lafiyarka ta fiye min su. A'a, ai kun sani cewar ba na so karatunku ya samu rauni. Fata na dai ku samu ingantacciyar rayuwa. Shi ne dalilina. Ba da za in kwanta. Gashi babu, mai gidan nan kullum zuwa ike yi yana ta sababi ga makota. Kun ga babu daɗi. A zo yana ta magana makota na fitowa na lalle kowa. Kuma da halin da nake ciki in na zauna wa zai bani. Dole ne in fita tunda Allah ya ce tashi in taimake ka. Ina fatan kun fahimta. To baba, Ubangiji Allah ya kare ka. Ku yi haƙuri in je dai in gani idan ma na je kamfanin ban samu abin da na nema ba zan je in nema wajen mutanen arziki. To baba, Allah ya sa ka dawo da wuri don ka samu ka huta. Amin amin. Baba don Allah to a kula. Babu komai insha Allah. Allah ya muku albarka. A'a kar ku damu. Dole ne fa sai na fita na je na samu. Idan na zauna wa zai bani. Kuma ku sani cewar ba kullewa so nake yi in ga rayuwar ku ta inganta inda ina raye. Kusa kuke in ba ku da yunwa. To yanzu idan ban fita nema ba bari zan yi yunwa ta kashe ku. Wa zai ba ku abincin da za ku ci? Tunda sanin kanku ne kamar yadda na gaya muku ba mu da komai a gidan nan duk abin da na mallaka duk an kwace. Amin amin. Allah ya kare ka, Allah ya kai ka cikin kariya. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amin alaikum salam. Na san har yanzu kina fushi da ni Hajiya. To menene damuwarka? Dan ina fushi. Hajiya ta ba zan damu ba.
kina fushi da ni. A duk ɗa na gari ba zai so ya zama silar ɓacin ran iyayensa ba. A sanadina kin kwana biki ci abinci ba har kawo yanzu. Don Allah ya ki yafe mu. Don matuƙar biki yafe mu ba, yau ko ofis ba za na ba. Domin zuwa na ba ma shi da wani amfani. Haidar, ka canza rayuwarka, musamman irin yadda kake kuntata wa Laila. Ita kanta Jamila da Laila sun bar gidan nan ne bisa fahimtar cewa da sani na kake kuntata wa Laila. Wato ma'ana kake kin ba ta kulawar da ya kamata. Shi kina Hajiya. Insha Allah zan dinga ba ta kulawa. Ba haka nake so ba. Ka kirawo ta yau ku yi magana da ita. Duk yadda kike so haka za a yi. Ni dai fata na don Allah ya ki afiya. Alhamdulillah, ba wata matsala tsakanina da kai. Wannan kawai shine abin da kai wanda yake bata min rai. Idan har ka yarda da wannan bukatar, shikenan babu wani komai, ne baka da wani laifi a wajena. Yawwa, Allah ya ma albarka. Amin ya rabbal alamin. Duniya taimaka yas, kana jin daɗin ka. Kin ga laifi din? Ban gani ba. To, me yafi lafiya ta? Normal ka kyau. Amma ni sirri ne. Sirrin godiya Allah ne da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ka san ni? Faɗa min me sunanta. Sunanta kuma? Ni na gaya miki wata gurin wata zan je in bude kemis ne, kin san ana san ana jira na. Ni dai na san da wallahi dan rabin da ganka cikin farin ciki haka har na manta. To kuma dai menene ai dai na fi wata tunda dai bai to bata kawo mani mai aure da ba. Kaga ba na son irin haka, ka sake faɗa min wannan maganan, ina dalili. I'm so sorry my sister. Ai mun hakuwa. Ka sake faɗa min wannan maganan, ba na so. Da wasa fa nake, haba. Come on, ki saki fuskar mana. Yawwa, to zan wuce wurin aiki. Sai na dawo. To Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya. Amin ya Allah. Uwata da alama kamar yau faɗa akai da mai gidan ko Alhaji Tahir. To wace rana ce wanda ba ranar faɗa ba ce a wannan gidan da wannan mutumin? Ko da yake ni na bar shi ya sa ya raina. Ai dama an faɗa mu kar in sake in auri wanda ya taɓa aure ya saka. Amma na kiji na na aure shi. Ni na bari ya raina ne ba tare da na nuna miki cikakkiyar kalata ba. Inda na san har yanzu yana son tsohuwar matarsa, wallahi da ban yarda na aure shi ba, ko da mutuwa zai yi. Me zafi haka? Har fa daga hannu yayi zai mare ni a dalilin wannan matar tasa, wanda na jima da goge masa haddanta a zatona. Ni a gaina bai kamata a yi zuwa yanzu wannan abin ya dinga damun ki ba. Kar ki manta, kina da nisa. Ka bari kawai. Wasu abubuwan ina jurewa ne saboda ku. Kai baban nan da ya ta Laila. Sannan kuma da dawainiyar gidan yaya Jimmy. Ka san yana ɗaukan mai nauyi 3. Shi ya sa nake daga masa kafa. Hawa, da kenan. Ai yanzu wuya na riga da yayi kwari. Saboda na mallaki duk wani abin da nake bukata a dalilin Alhaji Tahir. Haka zalika kuma zan iya ɗaukar ɗawainiyar ku dukan ku hada shi kansa. Saboda zan iya bukatar da shi kanshi da tara dukiyar sai ba a hadin yanzu. Ka manta. Banda gidajen da na mallaka wanda na sassa kaya a ciki. Wannan kuma shi ya bani dama zan iya gogayya da duk wani attajiri ka faɗa da ka faɗa a cikin garin nan. Sannan kuma ga tarin dukiya da na dace wanda zama na ciki. To ai kusa da dai Alhaji Tahir kan mallaki wannan dukiya, to da wannan yake takama.
yake gani kamar shi ne yake ciyar min da dukkan dangina. Anti, ina tsawon tunani ciki wannan tsawon tunani ne. Saboda ne ina zaune ne a gidan nan kawai domin na ba ki kariya. Amma bacci haka iya dukiyan da na daɗe na mallaka ya isa a ce na tare a birnin tarayya. Ai ko babu inda zaka. Kana tare da yar uwarka a nan. Yadda Alhaji Tahir ya mai da rayuwata kamar wata yar kurkuku. Wato na lura haka Haidar yake so ya mai da rayuwar Laila. Kai ne ba kaɗai da kake bayana. Haidar kuma? To me kuma ya tsare Haidar ɗin? Shi so da kulawa in ana yi a zuciya ya fi daɗi. Ki rike ni karki sake, zuciyata tana bugawa, komai na jiki yana tsayawa. Ba ke ba zan rayuwa, karki yau tantama, bugun numfashi yana hawa. Na shige damuwa, yaushe za ki zammatawa, mallaki na kyautatawa, na fi ƙarfin dukkan adawa. Haidar, wasu ɗaukar ka. Kai ma ka ji inda ake ji idan ka ci wayan masoyi. Haidar, kuma na kai zan ɗauka wayan nan ba. Ɗan kin yi sallah kuwa? Na yi sallah. Kin ɗazu ma? Takardun ne haka na da kina dubawa. Kuma dai na san yanzu ba jarabawa zan ba ballanta na miki takardun jarabawa ne. Ba na jarabawa ba ne. An turo min su ne daga jarida, ina so na duba ko Allah zai samu aiki. Aiki kuma ne? Ta yaya za ki iya samun aiki? Bayan kin san dai ba mu gama makaranta ba, ballanta na har a fara batun aiki. Gaskiya Asiya, ba zan iya jure ganin baba a cikin wannan yanayin ba. Ki duba yanayinsa. Ya yi raunin da ba zai iya kula da wasu abubuwan mu ba a yanzu. Ƙarfin hali kawai yake yi, kuma yana ƙara cusa kansa a halaka saboda mu kawai. Kin ga kuwa, in dai da hali ya kamata a ce mun taimaki rayuwarsa a yanzu. Tunda shi ma ba shi da wani buri da ya wuce kullum ya ga farin cikin mu. Ya zauna kike na kike tunanin lafiya. Ni babu aikin da ba zan iya yi ba. Ko shara, ko wanke-wanke, ko aikin ofis in dinga buɗe musu ina share musu. In dai za su na biya na salarin da za mu na cin abinci, alhamdulillah. Kina nufin ko irin sakatariya haka? To, Ubangiji Allah ya ba ta nasara. Bayanin ta yake dubawa.